bismillah. Yau 29 ga wata ko Nuwamba shekara ta 2023 ga ni tare da zakarin ko gwarzayen gasar hikayata ta BBC Hausa ta shekara ta wannan shekarar, wanda daga cikinku kowace sunanta Aisha, saboda haka ana sa ran wata mai suna Aisha ita ce za ta zo ta ɗaya, mai suna Aisha za ta zo ta biyu, mai suna Aisha za ta zo ta uku. To Allah ya nuna mana wannan rana gobe. To na farko Aisha ta kusa da ni nan gefe na hannun dama, zan fara da tambayar ki, kuma tambayar da zan maki ita ce tambayar da zan yi wa kowaccen ku, ko kuma kawai na yi wa kowaccen ku. Na farko ina son ki dan faɗa min tarihin rayuwarki a takaice, sannan kuma kowace za ta faɗi sunanta sai ta faɗa min ita ma. Bismillah. Ni dai suna na Aisha Sani Abdullahi, haifaffiyar jihar Filato, ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. Na yi karatun firamare da secondary a Maria Memorial College da ke Jos. Sannan yanzu ina neman gurbin karatu a jami'ar jihar Jos. Na'am, shekarar ki nawa? 21. Wato matakin karatu na secondary school, na secondary kika yi yanzu kenan? Kina neman mataki na gaba? To madalla. Aisha ta gaba. Sunan ki zai dauka daga nan. Sunana Aisha Adam Husaini, an haife na unguwar PRP Nasarawa Local Government da ke kanan Daban, Najeriya. Shekara ta 27. Na yi karatu na tun daga firamare har zuwa NCE a nan Kano. Sannan yanzu haka ina digiri dina a FCE Kano. Ina da aure da yara biyu. Shekarar ki nawa? 27. To bismillah. Aisha ta gaba. Sunana Aisha Abdullahi Yabo. An haife ni. Aisha Abdullahi. Sunana Aisha Abdullahi Yabo. Ok, Yabo Sokoto kenan. An haife ni a garin Gusau, jihar Zamfara. Shekaru na 30. Na yi karatun Islamiyya a Zawiya Shehu Balarabe Gusau. Ok. Ya ka karatun da kake ne? Ya ka karatun Islamiyya. Ok, baki karatun boko ba. To tun da haka ne zan miki tambaya. Ke da kika yi karatun makarantar Islamiyya baki boko ba, ya aka kika koyi rubutu da harufan boko kuma? Gaskiya ba na ce wai ga wanda ya koya mini ba. Kai da abin da na sani, na yi karatun Islamiyya nan Zawiya Shehu Balarabe Gusau. Wanda dama idan dai abu ne na Hausa, karatu na Hausa, in kana da karatun ka na Islamiyya kuma daidai gwargwado ka sani ka fahimta, to ba zai maka wahala ba. Wannan karatun da na yi na Islamiyya a wannan Zawiya Shehu Balarabe Gusau shi ne da ya bani dama na taka matsayin da nake da shi a kai yanzu. Ina yawan karatun littafin Hausa, a kwana a tashi, har hakan ya sanya na fara fahimtar yaya zan yi rubutu, kuma ta yaya zan rubuta abin da zai isar da sako ga al'umma. Kamar waɗanne littattafai ne kika rika karantawa wanda suka saka maki shauƙin ke ma ki zama rubuciya? Farkon littafin da ya tsara na fara karatu shine su littafin marigayi Hadiza Salisu Sharu. Daga nan ina karatu littafin su anti Fauziyadi Suleiman, anti Bebe Yar Awaki, da anti Maimuna Beli. Anti Maimuna. Maimuna Beli? Ita. Okay. Littattafan su ne gaskiya nake karatu, da Bilkisu H. Muhammad. Duk littattafan su ne nake yawan karatu. Har dai na ji ina sha'awar nima ta rana a ce na zama
marubuciya da zan faɗakar da al'umma. So a lokacin ina ganin kamar ba zan iya ba, musamman idan na tuna cewa ai ban yi boko ba. So da yake abin na Allah ne, sai gashi yau na tsinta kaina a matsayin marubuciya, kuma daidai gwargwado ina rubutun abin da jama'a suke alfahari da shi, wanda gashi har ya kai ni matsayin da ban taɓa tunani ko a mafarki zan kai ba. To Aisha ta Kano, zan ce Aisha Adam Husaini, ke ya aka kika zama marubuciya? To me ya baki sha'awar ki zama marubuciya? ni ma dai na kasance ina yan karance-karance tun daga irin su magana jari da irin ruwan bagaja. To gaskiya daga kan wa'annan su baba da inna, daga nan na fara sha'awar nima me zai hana dan fara gwada nawa rubutun. Sosai akwai lokacin na karanta wani littafi fitsarin fako da kuma sanadin boko lokacin ina secondary school. To littafin sanadin boko ya dan taba ni sosai saboda Halima wannan Abdullahi ke mashi ita ta rubuta sanadin boko. To labarin ya taba zuciyata sosai a lokacin, sai nake ganin nima bari in kokari in dan gwada wani abu da zai faɗakar. To sai na fara rubutu a lokacin, na kan dan rubuta a 40 leaves in samu littafin dan ta rubutawa a lokacin. Ta haka dai na fara gaskiya. To Aisha Sani Abdullahi, Aisha Jos kenan. Ya aka kika zama marubuciya, ko me ya baki sha'awar ki rubutu wanda har yau gashi Allah ya kai ki wani mataki na zama ɗaya daga cikin gwarazan marubuta na Arewa? To gaskiya asali na ina son yin rubutu ba tare da ma na iya rubutun ba, saboda yayata ce take karanta littafi a gida haka, sai tana ba mu labari. To tun daga lokacin sai kawai na ji ni so nake ni in dinga rubuta da kai, ba wai a dinga bani labarin wasu ba. Sai kasance na shiga secondary daga JS1, sai da ni da wata kawata muna kin kashe kudin break mu su littafi akan zamu yi rubutu. Ina ga mun siya littafan nan ba adadi, amma ba ma iya rubuta sentence ɗaya ma da Hausan, saboda ba mu san ya za mu fara ba mu iya Hausan ba, kuma ba mu san yadda ma ake alakanta yin rubutu ba. Sai da muka je SS1 wani malamin mu ya samu a Hausa, da ke a primary ba a mana Hausa, amma aka je secondary ana yi. To a nan ne na dan fara iya Hausa, sai ya samu ya ce dole sai mun rubuta labari, shine test din mu. Dan da farko ma mun kiya ajin gaba ɗaya mun dauki abin shirme, ta yada ai mu a ce mu kirkira labari, ta ina za mu fara. To da ya dage ya ce wannan shine CM mu, duk wanda bai yi ba kuma ya rasa. To a lokacin kowa yana ji ba ka so ka ga kai ne a baya, muka dage muka rubuta littafi wanda shine ina ga littafi na farko, so sarki ne. To daga nan kuma sai na zo na ga an fara rubutu online din nan, ina bi ina dan karanta wasu littafan. Sai na fara a group din Facebook ina gabatar da wani shiri wasan kwaikwayo. To akwai wata kawata ita kuma da take rubutu, sai ta ce min ai rubutu ma haka ne kamar yadda nake rubuta wasan kwaikwayon nan. Sai na ce mata a'a bari in iya ba, duk da cewa dai na taba rubuta wancan amma ban dauke shi a matsayin wani abu ba. Ta ce min in gwada. To tun da dai na fara gwada shine har yanzu. To tambaya ta gaba da zama, kin faɗi littafin ki na farko, ya kika yi da wannan littafin? An buga shi ne a matsayin littafi ko kuma a online aka kika wallafa shi? Gaskiya littafin shi ko online bai je ba, bana ma sa shi irin jerin littafai na online, saboda shi ban rubuta shi ba. Da a school din an karfa malamin mu ya ce za a buga, to ban san me ya faru ba, amma dai ba a buga shi ba, kuma littafin yana gun shi. Baki da kofi? Ban da shi gaskiya. Kuma littafi ne kamar na haɗin gwiwa? A'a, kowa shi yayi nashi. Lokacin 20 lips irin kowa ya siya ya rubuta, ka rubuta labari complete akai. To banda wannan madauka kawai ya tafi, wanne ne kuma kika rubuta na gaba wanda ya zama littafin kyau da kika wallafa shi ko da online din ne? Mai suna littafai na kusan 17. Na farkon nake magana. Na farko babu ruwansu. Babu ruwansu shi an buga shi a online din? Akwai shi a online. To kuma waɗannan littafan wajen 17 su ma duk an buga su? Duka suna nan online, guda ɗaya ma an yi publishing ɗinsa. A ina a matsayin littafi? Sai na auri marubuci, akwai shi yanzu a kasuwa a Kano. To
to Aisha Adam Hussein, wannan tambayar da ne mata ta littafin ta na farko, ke wanne ne littafin ki na farko da kika rubuta kuma aka buga shi? Sannan kina da wani littafi wanda yake ba online aka buga shi ba, wanda aka buga akan takarda? To gaskiya ban buga littafi ba har kawo yanzu, sai dai na sake su ne a online kawai, babu bugaggen littafi. Kuma littafin da na fara rubutawa online shine yawon sallar hajiya iya, labari ne akan irin wata dattijuwa haka mai dan rikici, to kuma ina nuna kamar yadda ya'ya ya kamata su yi haƙuri da iyayensu idan sun girma, sun kai wani shekaru na girma, sakamakon in iyaye suka yi irin wannan girman dole sai an yi haƙuri da su. To akan haka ne rubutun, amma gaskiya ban buga kowane labari ba, ban taɓa bugawa ba. Littattafanki da kika rubuta yanzu sun kai guda nawa? To za su kai 12 haka. Waɗanne ne aka wallafa sa online, sun kai guda nawa? Za su yi 12 su ɗin ne. Wanda aka buga online ɗin? Kyau. To Aisha Abdullahi Yabo, ki faɗa mana littafin da kika fara rubutawa kema, da kuma yawan littafin da kika rubuta zuwa yanzu. Na fara rubuta littafi na mai suna Amal. Amal? Sannan na rubuta littafai 10. 10? Dukkan su suna nan online ko kuma waɗansu baki dora su? Dukkan su na dora su online, sai dai na rasa wasu, amma ina da wasu daga cikinsu. To tambaya ta gaba da nake so ne muku duka, Aisha Abdullahi Yabo, daga bayanin nan da muka yi dukkan ku kamar marubutan online ne, in banda Aisha Sani Abdullahi da ta buga littafi kwaya ɗaya na kasuwa. Kuna da burin ku rubuta littafai na takarda, ko dai kun gamsu kawai ku zama marubuta online kawai ya ishe ku a ganin ki? Ina da burin na buga na wani littafin, amma ba don wai ban gamsu cewa ni marubucin online ba ne. Har koyaushe ina alfahari da kasancewa ta marubucin online, saboda wani ci gaba ne ai shi ma na wannan rayuwar da zamanin da muke ciki. Sai dai kuma ni ma zan yi fatan a ce na gaba tarihin da na buga na wani littafin a takarda. Kan zuwa yaushe? Wani lokaci ina na samu damar yin haka. To Aisha Adam Hussein, na yi tambaya akan rubutun littafai online. Kina da burin ke ma ki buga littafi wata rana a ce ga littafin ki ya fito da aka buga, ko kuwa kawai kin gamsu ki tsaya online kawai shi kenan? Sosai ina da buri gaskiya, don littafin da na kammala ma nan ba da jimawa ba na kammala shi, Shi'uman Masarauta. Don yanzu ina, saboda yanayin rubutun online muna yin shi ne page by page, to kaga in bugawa ne dole sai ka haɗe shi a document guri ɗaya. To na zauna ne ina ciccire wa'annan duk abubuwan, ina haɗe su ne don ina da burin buga shi insha Allah. Na yi magana ma da wannan inda za a buga mu, da kamfanin da su buga muke? Akwai wanda muke bawa, yan online ke bawa aikin. To in kana da sha'awa za ka yi mai magana sai ka bashi aikin da duk abin da ya kamata. To insha Allah ina da burin da ya buga Shi'uman Masarauta gaskiya. To Aisha Sani Abdullahi, rubutun online ke yanzu har kin buga littafi guda ɗaya, kina da burin ci gaba da buga littafai? Sannan wanda aka buga ɗin, kin ci wata riba daga buga shi da aka yi, misali kin samu kuɗi? To gaskiya ina da burin ma buga dukkanin littafai na, kowanne ko da a ce ina da shi online, to zan so a ce na gan shi a bige, duk da cewa dai online din ne mafari, amma kasancewar shi a bige wani tarihi ne da zan iya adanawa a kowane lokaci nake buƙatar shi, zan yi amfani da shi. Sannan kuma littafi na da yake kasuwa, gaskiya an samu alhamdulillah,
tunda ko ba komai ma akwai inda in suka je za su tambaye ni su ce wani littafi ne nawa nake da shi yake kasuwa. Akwai irin manyan marubutan da basu cika son karatu a waya ba, in ko ta kaɗan yi magana sukan ce kana da wani littafi bugagge, to in na faɗa za su nema su karanta. To zan tambaye ki wacce riba ake samu a rubutun online? Ana samun wani kuɗi ne? Ana samu gaskiya, saboda yanzu an fitar da hanyar da za ka sa kuɗi a littafin ka in kana so ka yi shi na saidawa. Kuma akwai application da aka yi ma na marubuta yanzu za su iya sawa na littafan Hausa. Shi wannan na Hausa ne ma, littafan Hausa gaba ɗaya za ka iya sa ka saida littafin ka. In kuma direct a WhatsApp kake so ka saida, za ka iya fara fitar da free pages na littafin ka saka kuɗi. In free pages din ya ƙare, duk mai so zai biyo ka ya biya ka kuɗi ka sa shi a group. In kuma ka kammala zai karfi document din ya karanta. To Aisha Abdullahi Yabo, ina son tambaye ki, marubutan online akwai wanda ke suka ku da ko suka marubutan online cewar akwai dai suka kala-kala. Akwai masu cewa ba ku bin ka'idar rubutu, mutum zai rubutu da ya ga dama, hausar ba na hau ba kaza ba kaza. Sannan akwai masu rubutun batsa kawai, suna aikawa koda da sunan ƙarya da sauransu. A wasu na cewa ya kamata a hana ma rubutun online. Me za ki ce akan wannan? To ni da zan iya cewa saboda baragubin cikinmu bai kamata a soke gaba ɗaya marubutan online a ce ba a ɗauke mu ba marubuta ba, ko kuma a dinga suka mu. Saboda dama ai kowane irin al'amari ne na rubutu ne, kowane al'amari dai na rayuwa akwai abu mai kyau akwai mara kyau cikin shi. To don haka mafi akasari akwai tabbas akwai marubutan batsa, amma ba su kai yawan marubutan da suke kokarin ganin sun rubuta wani alƙalamin su ya saito akan hanya ta kirki ba. Sannan kuma batun marubuta online ba su biya na hausa in gaba wannan lokacin ba, don yanzu gaskiya abubuwan an samu ci gaba sosai. Da yawa za ka ga marubutan online suna kokari wajen ganin cewa sun tsaya sun karantu, saboda akwai marubuta da yawa da yanzu suka buɗe ajujuwa na online da suke koyar da mu darussa akan ka'idojin rubutu, wanda ina da tabbaci a yanzu idan za a haɗa marubutan da suke buga littafansu na baya da mu marubutan da muke na online yanzu, mafi yawa idan za a haɗa a ce kowa ya kawo rubutun shi na ka'idojin rubutu, su ma su kawo, to insha Allah marubutan online za su canyi. Saboda yanzu daidai gwargwado an samu ci gaban da marubutan online ma suna iyakar kokarin su wajen ganin sun bi ka'idojin rubutu da na hawan Hausa. To Aisha Adam Hussaini, ku marubutan online kuna da wata kungiya ne da kuke tafiyar da ita, misali da shugabanni da komai kun san junanku? To ba mu da wata kungiya dai guda ɗaya da za mu ci baki ɗayan mu marubuta online muna ƙarƙashin ta. Sai dai a marubuta online ɗin ma akwai ƙungiyoyi da akan buɗe, don ko malama Aisha ma shugabar wata kungiya ce ita ma ta nan online din. Akwai kungiyoyi da akan bude da members a ciki. Aisha Sani Abdullahi. Yawwa Aisha Sani Abdullahi. Akwai kungiyoyi da dama da za a bude, akwai shugabanni a ciki sai kuma members. Akwai dokoki da ake kafawa. Ba ma son rubutun batsa, ba ma son cin zarafi, ba ma son wani abubuwa. Akwai dai dokoki da dama da akan rubuta. In ka amince da wannan dokoki to za ka yi zaman wannan kungiya. Idan baka amince ba to ba za ka zauna ba. Don kamar yadda kai maganar rubutun batsa ma, yawanci idan aka duba masu rubutun batsan nan cin gashin kansu suke gaskiya, ba sa rubutu ne a ƙarƙashin kungiya. Kuma an san su? An san su. Kuma bai kamata ɗoyinsu ma ya nashe mu ba, tunda misali mu muna zaune a ƙarƙashin ƙungiya, bai kamata su da suke cin gashin kansu a ci gaba ɗaya za a mana kuɗin gora ba dama. To akwai ƙungiyoyi dai daban-daban haka na marubuta, rukuni za ka samu kowanne da members da kuma shugabanninsu. Kuma in laifi ma kai a cikin ƙungiya akan hukunta ka haka da horo, ko a kore ka ko a baka wani hutu ko kuma dai a cika wata tara gaskiya. Aisha Sani Abdullahi, an ce kina shugabantar wata kungiyar marubuta,
ya sunan wannan kungiyar, kuma waɗanne irin members ne suke cikin kungiyar, kuma duka a Plateau suke ko kuma akwai su a garuruwa daban-daban? Sunan kungiyar Noble Writers Association. Da turanci kuma ba da Hausa? To dalilin da yasa aka saka da turanci, yanzu in dan fassara Noble din ya kunshi kalmomi da yawa da Hausa, kuma ba na son in gajarta in dauki kalma daya. In na dauka kamar na dauki karamci kalma daya, shi kuma in na sa Noble din ya kunshi abubuwa da yawa da nake so kungiyar ta kasance da shi. To su wane ne 'ya'yan kungiyar kuma ina suke? To gaskiya ba 'yan Jos bane, ina tunanin ma ni kadai ce 'yar Jos din a ciki. To ya kuke kuna ganin juna, ko kuma kungiyar online take ita ma iyaka take nan? Ba ma ganin juna, iyaka online ne, amma muna da shirin yi mata rijista. Har 'yan Nijar akwai, ba ma iyaka 'yan Najeriya bane kadai. To Aisha Allah ya bo, ina so in tambaye ki akan marubutan online. Me yasa mata suka yawa a ciki? Me yasa ba maza a online? Koko akwai ni ne ban sani ba? So gaskiya ba zan ce ba maza ba, akwai mazan, sai dai matan sun fi yawa. Kuma ba mamaki hakan saboda damar da wasu matan ba su samu bane, kila da yawa akwai matan da za ga suna da baiwar su yi rubutu, amma a lokacin da ake buga littafin ba su samu wannan damar ba. Sai wannan lokacin da zamani ya zo mana da rubutu na online, harkar media nan ta shigo, sai ya zama mata da yawa sun samu damar da za su baje kolin wannan baiwar da Allah ya musu. So wannan dalilin ne nake tunanin ya sa mata marubuta online suka fi maza yawa, duk da su ma mazan akwai su. Aisha Adam Hussaini, marubutan online yawanci kuna rubutu ne akan soyayya da zaman aure, sai ana cewa shin ba ku san matsalolin da ke damun kasar nan ba ne? Misali na tattalin arziki ma kawai, sai kullum maganar aure da soyayya, aure da soyayya. Ko kuma ke a matsayin kan kina rubutu akan wasu matsaloli waɗanda ba su shamu zamantakewar namiji da mace ba? Eto akwai masu rubutu akan abin da ya shafi wannan bangarorin, sai dai kuma kamar yadda ka faɗa, mafi yawa gaskiya an fi karkata a wannan bangaren ne. Ni karan kaina gaskiya ban yi wasu rubuce-rubuce abin da ya shafi matsalolin ƙasa ba, sai dai inda ni na fi karkata ma na fi karkata ne bangaren abin da ya shafi rubutu bangaren aljanu haka da sakakin da mata kan yi. Ni ban cika ma rubutun gaskiya soyayya ba gaskiya, dan ni labarin ma soyayya bai cika burge ni ba. Na fi yin rubutu ne akan abin da ya shafi aljanu haka da sakakin da mata kan yi har aljanu su samu dama a cikin jikinsu, ko kuma dai wani abu haka ta fannin aljani da zai razana, ko wasu kariya da addu'a da ya kamata ka rike. Gaskiya ni na fi rubutu a wannan fannin. Aisha Jos, akan me kika fi rubutu ke kuma? Gaskiya na fi yin rubutu, ina duba abubuwan da ba a cika bayyanar da su bane. Kamar me? Kamar abubuwan da yake faruwa da rayuwar mata har ma da maza, abubuwan da irin an fi so a danne su, an san cewa suna faruwa kuma ana cutar da waɗanda yake faruwa a kansu, amma an fi son dannar da su a fito da wasu abubuwan da babu ma buƙatar bayyanar da su ga duniya. Kamar me kenan? Kamar yanzu namiji da ake ɗauka cewa kullum mace ce namiji ne yake tauyewa mace hakkinta, ba a taɓa tunanin cewa akwai matar da ita ma take iya danna haƙƙin mijinta. Sannan ba a son bayyanar da cewa su ma ɗin mata suna shiga ƙalubale yayin da maza suka nuna suka samu rashin kulawa a gurin mazajensu, suna iya fuskantar ƙalubalen rayuwa da kuma halin da ƙasa yake ciki da mata suke fuskantar shi ma ƙalubalen dan ce koya ne, abubuwan da aka sa na cin hanci da irin wani abu dai, irin in mace ta je tana neman abu yanda ake nuna mata cewa sai ta bada wani abu kafin a bata, ba za ta taɓa samun abu ta daɗi ba.
musamman kasancewar ta mace sai ya sa wannan abin ya zame mata abu mai wahala, wani lokacin har sai ya kai ga ta iya saba wa ubangijinta kafin ta samu biyan bukata. Ya aka kika san da maganar gasar hikayata, kuma kin taba shiga gasar a baya ko wannan ne karo na farko da kika shiga? Gaskiya na santa a Facebook saboda marubuta ana sakewa irin ana sharing a cikin groups ɗinmu, sannan kuma wannan ne shiga na uku. Da wani shekara kika shiga? Na shiga 2021 2022 sai wannan 2023. sai ga cikin an zaɓe ki kina daga cikin wanda suka zo ƙarshe. To me zaki ce akan wannan mataki da Allah ya kawo ki na zama cikin mutum uku na ƙarshe? Gaskiya na yi farin ciki kuma na gode ma Allah, domin nasarar ba tawa bace daga shi ne. Kina da wani buri akan gasar? To ni dai babban buri na akan ma rubutu gaba daya, rubutu na akan gasar na ce. Akan gasar. Ba ki so ki zama ta daya? ko me yake son ki me yayi burin ki akan gasar? Gaskiya kin zo daidai kargaba karshe. Gaskiya tun da na zo wannan matakin ni a tunanina na gama yin nasara, ko na ɗaya ko na biyu na gode ma Allah. Kawai zuwa wannan gasar ita in dai a ce ka zo cikin wani mutane uku ka riga ka gama samun nasara, kawai sai dai ka gode ma Allah, ka ƙara gode mai. Aisha Adam Hussaini, ya aka kika san da gasar hikayata? To in aka duba nan bangaren ma kaga ci gaban online kenan, tunda a online aka saki wannan gasar, a online ne za ka yi rubutun kuma ka tura su ma kuma har su duba su da maka da amsar cewar ka yi nasara, tunda ba wai ta ake kuje wani guri an kafe ku duba sunayen ku ba. A online din suka saki, muka duba muka bibiya, aka turo group na marubuta haka da Facebook da kuma nan WhatsApp. To anan muka ga ka'idojin muka karanta, sannan kuma muka lalabi jigogin da ya kamata mai rubutu a kai don ya kawo ci gaba ko wani gyara a cikin al'ummarmu. Sau nawa kika shiga gasar kafin Allah kawo a bana aka zaɓe ki kika kawo wannan matakin? Na shiga sau uku gaskiya, ni ma na fara daga 2021 aka zo 22 sai kuma 23 din nan Allah ya kawo nasara. Me fatan ki yanzu game da wannan gasa da kika shiga? To alhamdulillah, fata kam ai dama fata ka kasance cikin ukun da suka yi za su yi nasara, to kuma gashi ka zo matakin, sai dai ka ce kana godiya ga ubangiji da ya maka wannan baiwar, tunda ba wayanka ko dabara ka bane ya baka. A ce labarai out of mutane 500 an zaɓe ku uku, to ka san wannan bayin ka bane ba kuma wayan ka bane, Allah ne ya baka, sai kuma kokarin da kai ma kai rubutun da ya kamata. Baki da wani fata na zama ko ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku? Ai duk wanda ka samu nasara ce gaskiya, tunda ɗaruruwan ka suna nema ba su samu ba, kai kuma ka samu, ko a wani mataki ka zo, ko na ɗayan ko na biyun, to alhamdulillah. Ke ma ba damuwa da inda aka jefa ki a gobe insha Allah. To Aisha Abdullahi Yabo, ya aka kika san da gasar hikaya ta ke ma? Gaskiya dama mafi akasarin gasa ko wace iri ce akan turo ta cikin gurup din da marubuta suke ciki. Su wannan ma din na santa ne ta hanyar gurup din marubuta da muke cikin marubuta gurup, sai da aka bude ta lokacin da na fara shiga 2019 kenan. 2019 daga nan kin ci gaba da shiga gasar? Duk shekara kina shiga kenan? Duk shekara na kan shiga, kuma ban taɓa kaiwa mataki ko da na farko ba. To idan shekara ta zo sai na ji kai ba zan shiga ba, saboda na shiga wancan ban ci ba. Sai a daga marubuta wana suna ƙara ƙarfafa mini na yi haƙuri. Kina canza labari a duk shekara in za ki shiga? Duk shekara na kan sauya labari. To ya kika ji a bana da kawai kika ga sunanki a cikin wanda aka zaɓe su suka kai wannan mataki? To gaskiya dai farin ciki na ai ba zai misaltu ba, sannan kuma na san wannan abun ba wai iyawata ba ne, kawai nufi ne na ubangiji. Allah shi ne ya bani nasara, irin wacce ban taɓa zato ko tsammani ba a lokacin da kuma ban yi zato ko tsammani ba. So lokacin kawai sai na gode ma Allah, na san cewa babu wanda ya min, shi ne ya mini. Ya sunan labarin da kika shiga da shi a wannan shekara kika kawo wannan matakin? Bakin kishi. Bakin kishi akan menene? Labari ne akan
kishi, yadda mata suke ɗaukar zafin kishi. Sannan kamar yanzu abubuwan da suke yawan faruwa, za ku ga mace, za ka ga in kan hau midiya ko labarai ko kuma ana labarai suka ji an ce wacce ta kashe mijinta, wacce ta cakawa mijinta wuka. In ka bibiye labarin za ka ga cewa babu fa auren dole aka yi ba, aure ne da aka gina shi kan soyayya. So gan ka bibiye karshen labarin za ka ga ba komai bane ya janyo haka, zafin kishi ne ya janyo mace ta kashe mijinta. To akan wannan ne na gina labari na. Me fatan ki to yanzu akan wannan gasa? To ai fata ya riga ya kare, saboda ba ki so a ce ke kika zama. To ai Allah ya riga ya gama nashi hukunci. Sannan kuma tun da na fito cikin ukun, cikin ɗaruruwan Allah ya fito da ni cikin ukun. So alhamdulillah na riga na gama nasara, sai dai godiya ubangiji. Aisha Adam Hussein, ya sunan labarin da kika shiga wannan gasar da shi kika kawo wannan matakin, kuma a takaice akan me kika yi labarin nan? To sunan labari na Rina Akaba. Rina Akaba. Labari ne da yake bayyana illolin shaye-shaye da cushe-cushen magungunan mata, musamman a wannan lokacin da mata ke cin karensu babu babbaka. In ka bude WhatsApp, Facebook, ina ne duk dai social media da in ka bude za ka ga talla ne dai na magungunan mata. Gidan biki ko suna ka ga mata, ta kai wani zubin har gidan mutuwa mata kan tafi da 'yan kayansu su dinga tallar wa'annan abubuwa, kuma mata idan suna rufewa su yi ta siyan wani abubuwan babu wannan ɗinsu da cewar abin nan zai iya cutar da lafiyata. To akan haka na gina labarin Rina Akaba, kamar yadda ya faru da jarumar. Ita ma ta kasance mai wannan ɗabi'ar, ba ruwanta, kawai ita burinta ta amfani da wannan, zai zame mata maslaha ko ba zai zame mata ba ruwanta, idan ta ya rufe, kawai burinta ta amfani da wannan abin. Daga ƙarshe har ya cutar da ita da mijin, cutar da ita kanta ma kuma ya fi cutar da ita ma daga ƙarshe. Aisha Sani Abdullahi, ya sunan labarin ki da kika shiga wannan gasar da shi ta bana, kuma menene jigon wannan labarin? Labari na sunan shi tuwon ƙasa, kuma jigon na yi shi ne akan gubar da wasu matan ke fuskanta sanadiyar rashin samun kulawar miji. Rashin samun kulawar miji bare dauki nauyinsu ba, bare damu da rayuwarsu, ya inganta rayuwarsu da na 'ya'yayensu ba. Ita jarumar mijinta ya zuba maƙudan kudaden shi ne a manhajar yanar gizo, irin mazanan marasa daukan shawara, a tunanin shi zai samu ninkin su. A ƙarshe masu manhajar suka gudu daga nan, ita kuma yayi watsi da rayuwarta da na 'ya'yanta, bai damu da sun ci sun sha ba ko me. Ita kuma to yaranta sun fara taso wanda ya kamata a ce sun yi karatu, hakan ya sa ta fara faɗi tashin nema musu mafita, inda take shiga halin gaba kura baya siyaki. Duk da kasancewa ta mata aure ta ba da kanta, ita tunanin ta cewa wahalar ta ya zo ƙarshe. Daga baya kuma ta zo ta yi bi babu, bata san cewa tuwon da ta tuka na ƙasa bane, kuma tuwon ƙasa baya maganin yunwa, tunda ta zo ta rasa aikin kuma ta saba ma ubangijinta. Tambayar ƙarshe da zan miki ita ce, yanzu menene burinki a rayuwa? Zama mai ba da shawarwari musamman ga mata. Akan me? A fannin rayuwarsu, musamman rayuwa aure, tunda yanzu a mata abin da ya fi damunsa a rayuwa yake iya jefa su ga halaka shine rayuwar aure, abin da za su fuskanta a gidansu, mazajensu. Kuma kin baɗi kina son ki shiga makaranta? Ina so in karanci bangaren ba da shawarwarin guidance and counseling. To Allah ya taimaka. Finally, Aisha Adam Hussein, menene burinki a rayuwa a matsayinki na marubuciya? To buri na a rayuwa shine in zama marubuciyar da zan yi rubutun da yake faɗakar da al'umma, kuma ya ci gaba da faɗakar da su, in yi rubutun da zai amfani al'umma, ya kawo wani gyara ko sauyi a rayuwar mu gaba daya. Shine burinki? Kina da burin ki kara karatu ko kuwa kin gamsu da matsayin karatun da kike? To yanzu ma dai karatun nake, ina da burin kuma in kammala shi cikin kwanciyar hankali, lafiya kalau. To Aisha Abdullahi Yabo, ke ma tambayar karshe, menene burin ki yanzu a rayuwa? Game da rubutu,
game da rubutu da kuma dai rayuwa gaba ɗaya mai ke son ya kasance kina son ki cin mashi a matsayin wani kudiri da ci gaba rayuwarki? zan iya cewa na dai game da rubutu shine ina fata rubutu na ya kai inda ban ma yi tunanin zai kai ba, kuma sako na ya dinga isa ga al'umma ya kuma zama mai amfani ga al'umma. Karatu ba wani kika ya isa? Idan zan samu dama ina so, an shi ilimi yana da daɗi. To da za a bayanin kin faɗa min cewa kin yi makarantar addini ne, kina da burin ki yi ɓangaren boko ko kuma ɓangaren addini kike son ki ƙara a kai? Dukkanin su ina da buri. Kamar ba ina da burin ilimi na ya ƙaru fannin addini, kuma idan zan samu dama fannin boko ina so, saboda ai shi ilimi koyaushe abin so ne, domin shi ne madubar rayuwa. To Allah taimaka. To ina gode muku gaba ɗayan ku akan wannan tattaunawa da muka yi, kuma ina muku fatan alheri. Allah ya ba da nasara, kuma kamar yadda kowace ta ce ba da ta nuna cewa ita tana son ta zama ta ɗaya, to kowacen ku ina muku fatan alheri. To bismillah, yau 29 ga wata ko Nuwamba shekara ta 2023, ga ni tare da zakarin ko gwarzayen gasar hikayata ta BBC Hausa ta shekara ta wannan shekarar, wanda daga cikinku kowace sunanta Aisha, saboda haka ana sa ran wata mai suna Aisha ita ce za ta zo ta ɗaya, mai suna Aisha za ta zo ta biyu, mai suna Aisha za ta zo ta uku. To Allah ya nuna mana wannan rana gobe. To na farko Aisha ta kusa da ni nan gefe na hannun dama, zan fara da tambaye ki, kuma tambayar da zan maki ita ce tambayar da zan yi wa kowacen ku, ko kuma kawai na yi wa kowacen ku. Na farko ina son ki dan faɗa min tarihin rayuwarki a takaice, sannan kuma kowace za ta faɗi sunanta sai ta faɗa min ita ma. Bismillah. Ni dai suna na Aisha Sani Abdullahi, haifaffiyar jihar Filato, karamar hukumar Jos ta Arewa. Na yi karatun firamare da secondary a Maria Memorial College da ke Jos, sannan yanzu ina neman gurbin karatu a jami'ar jihar Jos. Na'am, shekara kenan? 21. Wato matakin karatu na secondary school, na secondary kika yi yanzu kenan? Kina neman mataki na gaba? To madalla. Aisha ta gaba. Sunanki zai dauka daga nan. Sunana Aisha Adam Hussaini, an haife na unguwar PRP Nasarawa Local Government da ke kanan Daban, Najeriya, shekara ta 27. Na yi karatu na tun daga firamare har zuwa NCE a nan Kano, sannan yanzu haka ina digiri dina a FCE Kano. Ina da aure da yara biyu. Shekara kenan? 27. To bismillah, Aisha ta gaba. Sunana Aisha Abdullahi Yabo, an haife ni. Aisha Abdullahi? Sunana Aisha Abdullahi Yabo. Ok, Yabo Sokoto kenan? An haife ni a garin Gusau, jihar Zamfara. Shekaru na 30. Na yi karatun Islamiyya a Zawiyar Shehu Balarabe Gusau. Ok. Ya ka karatun da kake ne? Ya ka ta karatun Islamiyya. Ok, baki karatun boko ba. To tun da haka ne zan miki tambaya. Ke da kika yi karatun makarantar Islamiyya baki boko ba, ya aka kika koyi rubutu da harfan boko kuma? Gaskiya ba na ce wai ga wanda ya koya mini ba. Kai da abin da na sani, na yi karatun Islamiyya nan Zawiyar Shehu Balarabe Gusau, wanda dama idan dai abu ne na Hausa, karatu na Hausa, in kana da karatun ka na Islamiyya kuma daidai gwargwado ka sani ka fahimta, to ba zai maka wahala ba.
wannan karatun da na yi na islamiyya a wannan zawi shugaba rabi gusau shi ne da ya bani dama na taka matsayin da nake da shi a kai yanzu. Ina yawan karatun littafin hausa a kwana a tashi, har hakan ya sanya na fara fahimtar yaya zan yi rubutu, kuma ta yaya zan rubuta abin da zai isar da sako ga al'umma. Kamar waɗanne littattafai ne kika riga karantawa wanda suka saka maki shauƙin ke ma ki zama rubuciya? Farkon littafin da ya tsara na fara karatu shine su littafin marigayi Hadiza Salisu Sharu. Daga nan ina karatu littafin su anti Fauziyadi Suleiman, anti Bebe yar awaki da anti Maimuna Beli. Anti Maimuna. Maimuna Beli? Ita. Okay. Littattafan su ne gaskiya nake karatu da Balkisu H. Muhammad. Dila littattafan su ne nake yawan karatu. Har dai na ji ina sha'awa nima wata rana a ce na zama marubuciya da zan faɗakar da al'umma. A lokacin ina ganin kamar ba zan iya ba, musamman idan na tuna cewa ai ban yi boko ba. Da yake abin na Allah ne, sai ga shi yau na tsinci kaina a matsayin marubuciya, kuma daidai gwargwado ina rubutun abin da jama'a suke alfahari da shi, wanda ga shi ya kai ni matsayin da ban taɓa tunani ko a mafarki zan kai ba. To Aisha ta Kano, zan ce Aisha Adam Hussaini, ke ya aka yi kika zama marubuciya? Me ya baki sha'awar ki zama marubuciya? Ni ma dai na kasance ina yan karance-karance tun daga irin su magana jari da irin ruwan bagaja, to gaskiya daga kan wayannan su baba da inna, daga nan na fara sha'awar nima me zai hana dan fara gwada nawa rubutun. Sosai akwai lokacin na karanta wani littafi fitsarin fako da kuma sanadin boko lokacin ina secondary school. To littafin sanadin boko ya dan taba ni sosai saboda Halima wannan Abdullahi ke mashi da ta rubuta sanadin boko. To labarin ya taba zuciyata sosai, a lokacin sai nake ganin nima bari in kokari in dan gwada wani abu da zai faɗakar. To sai na fara rubutu a lokacin, na kan dan rubuta a 40 leaves in samu littafin dan ta rubutawa a lokacin. Ta haka dai na fara gaskiya. To Aisha Sani Abdullahi, Aisha Jos kenan. Ya aka kika zama marubuciya, ko me ya baki sha'awar ki rubutu wanda har yau gashi Allah ya kai ki wani mataki na zama ɗaya daga cikin gwarazan marubuta na Arewa? To gaskiya asali na ina son yin rubutu ba tare da ma na iya rubutun ba, saboda yayata ce take karanta littafi a gida haka sai tana ba mu labari. To tun daga lokacin sai kawai na ji ni so nake ni in dinga rubuta da kai, ba wai a dinga bani labarin wasu ba. Sai kasance na shiga secondary daga JS1, sai da ni da wata kawata muna kin kashe kudin break mu su littafi akan zamu yi rubutu. Ina ga mun siya littafan nan ba adadi, amma ba ma iya rubuta sentence ɗaya ma da Hausan, saboda ba mu san ya za mu fara ba mu iya Hausan ba, kuma ba mu san yadda ma ake alakanta yin rubutu ba. Sai da muka je SS1 wani malamin mu ya samu a Hausa, da ke a primary ba a mana Hausa amma aka je secondary ana yi. To a nan ne na dan fara iya Hausa, sai ya samu ya ce dole sai mun rubuta labari, shine test din mu. Dan da farko ma mun kiya ajin gaba ɗaya mun dauki abin shirme, ta da ai mu a ce mu kirkira labari, ta ina za mu fara. To da ya dage ya ce wannan shine CM mu, duk wanda bai yi ba kuma ya rasa. To a lokacin kowa yana ji ba ka so ka ga kai ne a baya, muka dage muka rubuta littafi wanda shine ina ga littafi na farko, so sarki ne. To daga nan kuma sai na zo na ga an fara rubutu online din nan, ina bi ina dan karanta wasu littafan. Sai na fara a group din Facebook ina gabatar da wani shiri wasan kwaikwayo. To akwai wata kawata ita kuma da take rubutu, sai ta ce min ai rubutu ma haka ne kamar yadda nake rubuta wasan kwaikwayon nan. Sai na ce mata a'a bari in iya ba, duk da cewa dai na taba rubuta wancan amma ban dauke shi a matsayin wani abu ba. Ta ce min in gwada. To tun da dai na fara gwada shine har yanzu. To tambaya ta gaba da zama, kin faɗi littafin ki na farko
ya kika yi da wannan littafin? An buga shi ne a matsayin littafi ko kuma a online aka kika wallafa shi? Gaskiya littafin shi ko online bai je ba. Ba na ma sa shi irin jerin littafai na online saboda shi ba rubuta shi ba. Da a school din an karfa malamin mu ya ce za a buga, to ban san me ya faru ba, amma dai ba a buga shi ba kuma littafin yana gun shi. Baki da kofi? Ban da shi gaskiya. Kuma littafi ne kamar na haɗin gwiwa? A'a, kowa shi yayi nashi. Lokacin 20 lips irin kowa ya siya ya rubuta, ka rubuta labari complete akai. To banda wannan madauka kawai ya tafi. Wanne ne kuma kika rubuta na gaba wanda ya zama littafin kyau da kika wallafa shi ko da online din ne? Mai suna littafai na kusan 17. Na farkon nake magana. Na farko babu ruwansu. Babu ruwansu shi an buga shi a online din? Akwai shi a online. To kuma waɗannan littafan wajen 17 su ma duk an buga su? Duka suna nan online, guda ɗaya ma an yi publishing ɗinsa. A ina a matsayin littafi? Sai na auri marubuci, akwai shi yanzu a kasuwa a Kano. To Aisha Adam Hussaini, wannan tambayar da ne mata ta littafin ta na farko, ke wanne ne littafin ki na farko da kika rubuta kuma aka buga shi? Sannan kina da wani littafi wanda yake ba online aka buga shi ba, wanda aka buga akan takarda? To gaskiya ban buga littafi ba har kawo yanzu, sai dai na sake su ne a online kawai, babu bugaggen littafi. Kuma littafin da na fara rubutawa online shine yawon sallar Hajiya Iya. Labari ne akan irin wata dattijuwa haka mai dan rikici, to kuma ina nuna kamar yadda ya kamata su yi haƙuri da iyayensu idan sun girma, sun kai wani shekaru na girma, sakamakon in iyaye suka yi irin wannan girman dole sai an yi haƙuri da su. To akan haka ne rubutun, amma gaskiya ban buga kowane labari ba, ban taɓa bugawa ba. Littattafanki da kika rubuta yanzu sun kai guda nawa? To za su kai 12 haka. Waɗanne ne aka wallafa sa online, sun kai guda nawa? Za su yi 12 su ɗin ne. Wanda aka buga online ɗin? Kyau. To Aisha Abdullahi Yabo, ki faɗa mana littafin da kika fara rubutawa kema da kuma yawan littafin da kika rubuta zuwa yanzu. Na fara rubuta littafi na mai suna Amal. Amal? Sannan na rubuta littafai 10. Dukkan su suna nan online ko kuma waɗansu baki dora su? Dukkan su na dora su online, sai dai na rasa wasu, amma ina da wasu daga cikinsu. To tambaya ta gaba da nake so ne muku duka. Aisha Abdullahi Yabo, daga bayanin nan da muka yi dukkan ku kamar marubutan online ne, in banda Aisha Sani Abdullahi da ta buga littafi kwaya ɗaya yana kasuwa. Kuna da burin ku rubuta littafai na takarda ko dai kun gamsu kawai ku zama marubuta online kawai ya ishe ku a ganin ki? Ina da burin na buga na littafin, amma ba don wai ban gamsu cewa ni marubuci online ba ne. Har koyaushe ina alfahari da kasancewa ta marubuci online, saboda wani ci gaba ne ai shi ma na wannan rayuwar da zamanin da muke ciki. Sai dai kuma ni ma zan yi fatan a ce na gaba tarihin da na buga na littafin a takarda. Kan zuwa yaushe? Wani lokaci ina na samu damar yin haka. To Aisha Adam Hussaini, na yi tambaya akan rubutun littafai online. Kina da burin ke ma ki buga littafi wata rana a ce ga littafin ki ya fito da aka buga, ko kuwa kawai kin gamsu ki tsaya online kawai shi kenan? Sosai ina da buri gaskiya, don littafin da na kammala ma nan ba da jimawa ba na kammala shi Shi'uman Masarauta. Don yanzu ina, saboda yanayin rubutun online muna yin shi ne page by page,
to kaga in bugawa ne dole sai ka haɗe shi a document guri ɗaya. To na zauna ne ina ciccire wa'annan duk abubuwan ina haɗe su ne don ina da burin buga shi insha Allah. Na yi magana ma da wannan inda za a buga mu. Da kamfanin da su buga muke? A'a, akwai wanda muke bawa yan online ke bawa aikin. To in kana da sha'awa za ka yi mai magana sai ka bashi aikin da duk abin da ya kamata. To insha Allah ina da burin da ya buga shuman masarauta gaskiya. To Aisha Sani Abdullahi, rubutun online ke yanzu har kin buga littafi guda ɗaya, kina da burin ci gaba da buga littafai, sannan wanda aka buga ɗin kin ci wata riba daga buga shi da aka yi, misali kin samu kuɗi? To gaskiya ina da burin ma buga dukkanin littafai na kowanne, ko da a ce ina da shi online to ran so a ce na gan shi a bige, duk da cewa dai online din ne mafari, amma kasancewar shi a bige wani tarihi ne da zan iya adanawa a kowane lokaci nake bukatar shi, zan yi amfani da shi. Sannan kuma littafi na da yake kasuwa gaskiya an samu alhamdulillah, tunda ko ba komai ma akwai inda in suka je za su tambaye ni su ce wani littafi ne nawa nake da shi yake kasuwa. Akwai irin manyan marubutan da ba su cika son karatu a waya ba, in kuka kaɗan yi magana sukan ce kana da wani littafi bugagge, to in na faɗa za su nema su karanta. To zan tambaye ki, wacce riba ake samu a rubutun online? Ana samun wani kuɗi ne? Ana samu gaskiya, saboda yanzu an fitar da hanyar da za ka sa kuɗi a littafinka in kana so ka yi shi na saidawa. Kuma akwai application da aka yi ma na marubuta yanzu za su iya sawa na littafan Hausa, shi wannan na Hausa ne ma, littafan Hausa gaba ɗaya za ka iya sa ka saida littafin ka. In kuma direct a WhatsApp kake so ka saida, za ka iya fara fitar da free pages na littafin ka saka kuɗi. In free pages ɗin ya ƙare, duk mai so zai biyo ka ya biya ka kuɗi ka sa shi a group. In kuma ka kammala zai karfi document ɗin ya karanta. To Aisha Abdullahi Yabo, ina son tambaye ki, marubutan online akwai wanda ke suka ku da ko suka marubutan online cewar akwai dai suka kala-kala. Akwai masu cewa ba ku bin ka'idar rubutu, mutum zai rubutu da ya ga dama, hausar ba na hau ba kaza ba kaza. Sannan akwai masu rubutun batsa kawai, suna aikawa koda da sunan ƙarya da sauransu. A wasu na cewa ya kamata a hana ma rubutun online. Me za ki ce akan wannan? Ni da zan iya cewa saboda baragubin cikinmu bai kamata a soke gaba ɗaya marubutan online a ce a ɗauke mu ba marubuta ba, ko kuma a dinga suka mu. Saboda dama ai kowane irin al'amari ne na rubutu ne, kowane al'amari dai na rayuwa akwai abu mai kyau akwai mara kyau cikin shi. Don haka mafi akasari tabbas akwai marubutan batsa, amma ba su kai yawan marubutan da suke kokarin ganin sun rubuta wani alƙalamin su ya saito akan hanya ta kirki ba. Sannan kuma batun marubuta online ba su biya na hausa in gaba wannan lokacin ba, don yanzu gaskiya abubuwan an samu ci gaba sosai. Da yawa za ga marubutan online suna kokari wajen ganin cewa sun tsaya sun karantu, saboda akwai marubuta da yawa da yanzu suka buɗe ajujuwa na online da suke koyar da mu darussa akan ka'idojin rubutu, wanda ina da tabbaci a yanzu idan za a haɗa marubutan da suke buga littafansu na baya da mu marubutan da muke na online yanzu, mafi yawa idan za a haɗa a ce kowa ya kawo rubutun shi na ka'idojin rubutu, su ma su kawo, to insha Allah marubutan online za su canyi. Saboda yanzu daidai gwargwado an samu ci gaban da marubutan online ma suna iyakar kokarin su wajen ganin sun bi ka'idojin rubutu da na hawan Hausa. To Aisha Adam Hussaini, ku marubutan online kuna da wata kungiya ne da kuke tafiyar da ita, misali da shugabanni da komai kun san junanku? To ba mu da wata kungiya dai guda ɗaya da za mu ci baki ɗayan mu marubuta online muna ƙarƙashin ta. Sai dai a marubuta online ɗin ma akwai ƙungiyoyi da akan buɗe
don ko malama Aisha ma shugabar wata kungiya ce ita ma ta nan online din. Akwai kungiyoyi da akan bude da members a ciki. Aisha Sani Abdullahi ko? Yawwa Aisha Sani Abdullahi. Akwai kungiyoyi da dama da za a bude, akwai shugabanni a ciki sai kuma members. Akwai dokoki da ake kafawa. Ba ma son rubutun batsa, ba ma son cin zarafi, ba ma son wani abubuwa. Akwai dai dokoki da dama da akan rubuta. In ka amince da wannan dokoki to za ka yi zaman wannan kungiya. Idan baka amince ba to ba za ka zauna ba. Dan kamar yadda kai maganar rubutun batsa ma, yawanci idan aka duba masu rubutun batsan nan cin gashin kansu suke gaskiya. Ba sa rubutu ne a ƙarƙashin kungiya. Kuma amma an san su? An san su. Kuma bai kamata ɗoyinsu ma ya nashe mu ba. Tunda misali mu muna zaune a ƙarƙashin ƙungiya, bai kamata su da suke cin gashin kansu a ci gaba ɗaya za a mana kuɗin gora ba dama. To akwai ƙungiyoyi dai daban-daban haka na marubuta, rukuni za ka samu kowanne da members da kuma shugabanninsu. Kuma in laifi ma kai a cikin ƙungiya akan hukunta ka haka da horo, ko a kore ka ko a baka wani hutu ko kuma dai a cika wata tara gaskiya. Aisha Sani Abdullahi, an ce kina shugabantar wata kungiyar marubuta, ya sunan wannan kungiyar, kuma waɗanne irin members ne suke cikin kungiyar, kuma duka a Plateau suke ko kuma akwai su a garuruwa daban-daban? Sunan kungiyar Noble Writers Association. Da turanci kuma ba da Hausa? To dalilin da yasa aka saka da turanci, yanzu in dan fassara novel din ya kunshi kalmomi da yawa da Hausa, kuma ba na son in gajarta in dauki kalma daya. In na dauka kamar na dauki karamci kalma daya, shi kuma in na sa novel din ya kunshi abubuwa da yawa da nake so kungiyar ta kasance da shi. To su wane ne 'ya'yan kungiyar kuma ina suke? To gaskiya ba 'yan Jos bane, ina tunanin ma ni kadai ce 'yar Jos din a ciki. Ya kuke kuna ganin juna ko kuma kungiyar online take ita ma iyaka take nan? Ba ma ganin juna, iyaka online ne, amma muna da shirin yi mata rijista. Har 'yan Nijar akwai, ba ma iyaka 'yan Najeriya bane kadai. To Aisha Abdullahi Yabo, ina so in tambaye ki akan marubutan online. Me yasa mata suka yawa a ciki? Me yasa ba maza a online? Ko akwai wani ne ban sani ba? So gaskiya ba zan ce ba maza ba, akwai mazan, sai dai matan sun fi yawa. Kuma ba mamaki hakan saboda damar da wasu matan ba su samu bane. Kila da yawa akwai matan da zaka ga suna da baiwar su yi rubutu, amma a lokacin da ake buga littafin ba su samu wannan damar ba. Sai wannan lokacin da zamani ya zo mana da rubutu na online, harkar media nan ta shigo, sai ya zama mata da yawa sun samu damar da za su baje kolin wannan baiwar da Allah ya musu. So wannan dalilin ne nake tunanin ya sa mata marubuta online suka fi maza yawa, duk da su ma mazan akwai su. Aisha Adam Hussaini, marubutan online yawanci kuna rubutu ne akan soyayya da zaman aure, sai ana cewa shin ba ku san matsalolin da ke damun kasar nan ba ne? Misali na tattalin arziki ma kawai, sai kullum maganar aure da soyayya, aure da soyayya. Ko kuma ke a matsayin kan kina rubutu akan wasu matsaloli waɗanda ba su shamu zamantakewar namiji da mace ba? Akwai masu rubutu akan abin da ya shafi wannan bangarorin, sai dai kuma kamar yadda ka faɗa, mafi yawa gaskiya an fi karkata a wannan bangaren ne. Ni karan kaina gaskiya ban yi wasu rubuce-rubuce abin da ya shafi matsalolin ƙasa ba, sai dai inda ni na fi karkata ma na fi karkata ne bangaren abin da ya shafi rubutu bangaren aljanu haka da sakakin da mata kan yi. Ni ban cika ma rubutun gaskiya soyayya ba gaskiya, dan ni labarin ma soyayya bai cika burge ni ba. Na fi yin rubutu ne akan abin da ya shafi aljanu haka da sakakin da mata kan yi har aljanu su samu dama a cikin jikinsu,
ko kuma dai wani abu haka ta fannin aljani da zai razana ko wasu kariya da addu'a da ya kamata ka rike, gaskiya ni na fi rubutu a wannan fannin. Aisha Jos, a kan me kika fi rubutu ke kuma? Gaskiya na fi yin rubutu, ina duba abubuwan da ba a cika bayyanar da su bane. Kamar me? Kamar abubuwan da yake faruwa da rayuwar mata har ma da maza, abubuwan da irin an fi so a danne su, an san cewa suna faruwa kuma ana cutar da waɗanda yake faruwa a kansu, amma an fi son dannar da su a fito da wasu abubuwan da babu ma buƙatar bayyanar da su ga duniya. Kamar me kenan? Kamar yanzu namiji da ake ɗauka cewa kullum mace ce namiji ne yake tauyewa mace hakkinta, ba a taɓa tunanin cewa akwai matar da ita ma take iya danna haƙƙin mijinta. Sannan ba a son bayyanar da cewa su ma ɗin mata suna shiga ƙalubale yayin da maza suka samu rashin kulawa a gurin mazajensu, suna iya fuskantar ƙalubalen rayuwa da kuma halin da ƙasa yake ciki da mata suke fuskantar shi ma ƙalubalen dan ce koya ne, abubuwan da aka sa na cin hanci da irin wani abu dai, irin in mace ta je tana neman abu yanda ake nuna mata cewa sai ta bada wani abu kafin a bata, ba za ta taɓa samun abu ta daɗi ba, musamman kasancewar ta mace sai ya sa wannan abin ya zame mata abu mai wahala, wani lokacin har sai ya kai ga ta iya saba wa ubangijinta kafin ta samu biyan bukata. Ya aka kika san da maganar gasar hikayata, kuma kin taɓa shiga gasar a baya ko wannan ne karo na farko da kika shiga? Gaskiya na santa a Facebook saboda marubuta ana sakewa irin ana sharing a cikin groups ɗinmu, sannan kuma wannan ne shiga na uku. Da wani shekara kika shiga? Na shiga 2021, 2022 sai wannan 2023. Sai ga cikin an zaɓe ki kina daga cikin wanda suka zo ƙarshe. To me zaki ce akan wannan mataki da Allah ya kawo ki na zama cikin mutum uku na ƙarshe? Gaskiya na yi farin ciki kuma na gode ma Allah, domin nasarar ba tawa bace daga shi ne. Kina da wani buri akan gasar? To ni dai babban buri na akan ma rubutu gaba daya, rubutu na akan gasar na ce. Akan gasar. Ba ki so ki zama ta daya? ko me yake son ki, me yayi burin ki akan gasar? Gaskiya kin zo daidai gaba karshe. Gaskiya tun da na zo wannan matakin ni a tunanina na gama yin nasara, ko na ɗaya ko na biyu, na gode ma Allah. Kawai zuwa wannan gasar ita in dai a ce ka zo cikin wani na mutane uku, ka riga ka gama samun nasara, kawai sai dai ka gode ma Allah, ka ƙara gode mai. Aisha Adam Hussaini, ya aka kika san da gasar hikayata? To in aka duba nan bangaren ma kaga ci gaban online kenan, tunda a online aka saki wannan gasar, a online ne za ka yi rubutun kuma ka tura su ma kuma har su duba su da maka da amsar cewar ka yi nasara, tunda ba wai ta ake kuje wani guri an kafe ku duba sunayen ku ba. A online din suka saki, muka duba muka bibiya, aka turo group na marubuta haka da Facebook da kuma nan WhatsApp. To anan muka ga ka'idojin muka karanta, sannan kuma muka lalabi jigogin da ya kamata mai rubutu a kai don ya kawo ci gaba ko wani gyara a cikin al'ummarmu. Sau nawa kika shiga gasar kafin Allah kawo a bana aka zaɓe ki kika kawo wannan matakin? Na shiga sau uku gaskiya, ni ma na fara daga 2021 aka zo 22 sai kuma 23 din nan Allah ya kawo nasara. Me fatan ki yanzu game da wannan gasa da kika shiga? To alhamdulillah, fata kam ai dama fata ka kasance cikin ukun da suka yi za su yi nasara, to kuma gashi ka zo matakin, sai dai ka ce kana godiya ga ubangiji da ya maka wannan baiwar, tunda ba wayanka ko dabara ka bane ya baka. A ce labarai out of mutane 500 an zaɓe ku uku, to ka san wannan bayin ka bane ba kuma wayan ka bane, Allah ne ya baka, sai kuma kokarin da kai ma kai rubutun da ya kamata. Baki da wani fata na zama ko ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku? Ai duk wanda ka samu nasara ce gaskiya, tun da ɗaruruwan ka suna nema ba su samu ba, kai kuma ka samu, ko a wani mataki ka zo, ko na ɗayan ko na biyun, to alhamdulillah. Ke ma ba damuwa da inda aka jefa ki a gobe. Insha Allah. To Aisha Abdullahi Yabo, ya aka kika san da gasar hikaya ta ke ma? Gaskiya dama mafi akasarin gasa
ko wace iri ce akan turo ta cikin group ɗin da marubuta suke ciki. Su wannan ma ɗin na santa ne ta hanyar group ɗin marubuta da muke cikin marubuta wurin. Sai da aka buɗe ta lokacin da na fara shiga 2019 kenan. 2019 daga nan kin ci gaba da shiga gasar? Duk shekara kina shiga kenan? Duk shekara na kan shiga kuma ban taɓa kaiwa mataki ko da na farko ba. To idan shekara ta zo sai na ji kai ba zan shiga ba saboda na shiga wancan ban ci ba. Sai a daga marubuta wana suna ƙara ƙarfafa mini na yi haƙuri. Kina canza labari a duk shekara in za ki shiga? Duk shekara na kan sauya labari. To ya kika ji a bana da kawai kika ga sunanki a cikin wanda aka zaɓe su suka kai wannan mataki? To gaskiya dai farin ciki na aibar zai matsayi ba. Sannan kuma na san wannan abun ba wai iyawata ba ne, kawai nufi ne na ubangiji. Allah shi ne ya bani nasara irin wacce ban taɓa zato ko tsammani ba a lokacin da kuma ban yi zato ko tsammani ba. So lokacin kawai sai na gode ma Allah, na san cewa babu wanda ya min shi ne ya mini. Ya sunan labarin da kika shiga da shi a wannan shekara kika kawo wannan matakin? Bakin kishi. Bakin kishi akan menene? Labari ne akan kishi, yadda mata suke ɗaukar zafin kishi. Sannan kamar yanzu abubuwan da suke yawan faruwa, za ku ga mace, za ka ga in kan hau midiya ko labarai ko kuma ana labarai suka ji an ce wacce ta kashe mijinta, wacce ta caka wa mijinta wuka. In ka bibiye labarin za ka ga cewa babu fa auren dole aka yi ba, aure ne da aka gina shi kan soyayya. So gan ka bibiye karshen labarin za ka ga ba komai bane ya janyo haka, zafin kishi ne ya janyo mace ta kashe mijinta. To akan wannan ne na gina labari na. Me fatan ki to yanzu akan wannan gasa? To ai fata ya riga ya kare, saboda ba ki so a ce ke kika zama? To ai Allah ya riga ya gama nashi hukunci. Sannan kuma tun da na fito cikin ukun, cikin ɗaruruwan Allah ya fito da ni cikin ukun. So alhamdulillah na riga na gama nasara, sai dai godiya ubangiji. Aisha Adam Hussein, ya sunan labarin da kika shiga wannan gasar da shi kika kawo wannan matakin, kuma a takaice akan me kika yi labarin nan? To sunan labari na Rina Akaba. Rina Akaba. Labari ne da yake bayyana illolin shaye-shaye da cushe-cushen magungunan mata, musamman a wannan lokacin da mata ke cin karensu babu babbaka. In ka bude WhatsApp, Facebook, ina ne duk dai social media da in ka bude za ka ga talla ne dai na magungunan mata. Gidan biki ko suna ka ga mata, ta kai wani zubin har gidan mutuwa mata kan tafi da 'yan kayansu su dinga tallar wa'annan abubuwa. Kuma mata idan suna rufewa su ta siyan wannan abubuwan, babu wannan ɗinsu da cewar abin nan zai iya cutar da lafiyata. To akan haka na gina labarin Rina Akaba, kamar yadda ya faru da jarumar. Ita ma ta kasance mai wannan ɗabi'ar, ba ruwanta, kawai ita burinta ta amfani da wannan, zai zame mata maslaha ko ba zai zame mata ba ruwanta. Idan ta ya rufe, kawai burinta ta amfani da wannan abin, daga ƙarshe har ya cutar da ita da mijin, cutar da ita kanta ma kuma ya fi cutar da ita ma daga ƙarshe. Aisha Sani Abdullahi, ya sunan labarin ki da kika shiga wannan gasar da shi ta bana, kuma menene jigon wannan labarin? Labari na sunan shi tuwon ƙasa, kuma jigon na yi shi ne akan gubar da wasu matan ke fuskanta sanadiyar rashin samun kulawar miji. Rashin samun kulawar miji bare dauki nauyinsu ba, bare damu da rayuwarsu, ya inganta rayuwarsu da na 'ya'yayensu ba. Ita jarumar mijinta ya zuba maƙudan kudaden shi ne a manhajar yanar gizo, irin mazan nan marasa daukan shawara, a tunanin shi zai samu ninkin su. A ƙarshe masu manhajar suka gudu daga nan, ita kuma yayi watsi da rayuwarta da na 'ya'yanta, bai damu da sun ci sun sha ba ko me. Ita kuma to yaranta sun fara taso wanda ya kamata a ce sun yi karatu, hakan ya sa ta fara faɗi tashin nema musu mafita, inda take shiga halin gaba kura baya siyaki. Duk da kasance wata mata aure ta ba da kanta, ita tunaninta cewa wahalar ta ya zo ƙarshe, daga baya kuma ta zo ta yi biyu babu. Bata san cewa tuwon da ta tuka na ƙasa bane, kuma tuwon ƙasa baya maganin yunwa, tunda ta zo ta rasa aikin kuma ta saba ma ubangijinta. Tambayar ƙarshe da zan miki ita ce, yanzu menene burinki a rayuwa?
zama mai ba da shawarwari musamman ga mata akan me? a fannin rayuwarsu, musamman rayuwa aure, tun da yanzu a mata abin da ya fi damun ka a rayuwa yake iya jefa su ga halaka shine rayuwar aure, abin da za su fuskanta a gidansu, mazajensu. Kuma kin baɗi kina son ki shiga makaranta? Ina so in karanci bangaren ba da shawarwarin guidance and counseling. To Allah ya taimaka. Finally, Aisha Adam Hussein, menene burinki a rayuwa a matsayinki na marubuciya? To burina a rayuwa shine in zama marubuciyar da zan yi rubutun da yake faɗakar da al'umma kuma ya ci gaba da faɗakar da su, in yi rubutun da zai amfani al'umma ya kawo wani gyara ko sauyi a rayuwar mu gaba daya. Shine burinki? Kina da burin ki ƙara karatu ko kuwa kin gamsu da matsayin karatun da kike? To yanzu ma dai karatun nake, ina da burin kuma in kammala shi cikin kwanciyar hankali, lafiya kalau. To Aisha Abdullahi Yabo, ke ma tambayar ƙarshe, menene burin ki yanzu a rayuwa? Game da rubutu? Game da rubutu da kuma dai rayuwa gaba ɗaya, mai ke son ya kasance kina son ki cin mashi a matsayin wani kudiri da ci gaba rayuwarki? Zan iya cewa na dai game da rubutu shine ina fatan rubutu na ya kai inda ban ma yi tunanin zai kai ba, kuma sako na ya dinga isa ga al'umma, ya kuma zama mai amfani ga al'umma. Karatu ba? Wanda kika ya isa? Idan zan samu dama ina so, an shi ilimi yana da daɗi. To da za a bayanin kin faɗa min cewa kin yi makarantar addini ne, kina da burin ki yi ɓangaren boko ko kuma ɓangaren addini kike son ki ƙara a kai? Dukkanin su ina da buri. Kamar ba? Ina da burin ilimi na ya ƙaru fannin addini, kuma idan zan samu dama fannin boko ina so, saboda ai shi ilimi koyaushe abin so ne, domin shi ne madubar rayuwa. To Allah ya taimaka. To ina gode muku gaba ɗayan ku akan wannan tattaunawa da muka yi, kuma ina muku fatan alheri, Allah ya ba da nasara. Kuma kamar yadda kowace ta ce ba da ta nuna cewa ita tana son ta zama ta ɗaya, to kowacen ku ina muku fatan alheri. To bismillah, yau 29 ga wata ko Nuwamba shekara ta 2023, ga ni tare da zakarin ko gwarzayen gasar hikayata ta BBC Hausa ta shekara ta wannan shekarar, wanda daga cikinku kowace sunanta Aisha, saboda haka ana sa ran wata mai suna Aisha ita ce za ta zo ta ɗaya, mai suna Aisha za ta zo ta biyu, mai suna Aisha za ta zo ta uku. To Allah ya nuna mana wannan rana gobe. To na farko, Aisha ta kusa da ni nan gefe na hannun dama, zan fara da tambayar ki, kuma tambayar da zan maki ita ce tambayar da zan yi wa kowace ku, ko kuma kawai na yi wa kowace ku. Na farko ina son ki dan faɗa min tarihin rayuwarki a takaice, sannan kuma kowace za ta faɗi sunanta sai ta faɗa min ita ma. Bismillah. Ni dai suna na Aisha Sani Abdullahi, haifaffiyar jihar Filato, karamar hukumar Jos ta Arewa. Na yi karatun firamare da secondary a Maria Memorial College da ke Jos, sannan yanzu ina neman gurbin karatu a jami'ar jihar Jos. Na'am, shekarar ki nawa? 21. Wato matakin karatu na secondary school, na secondary kika yi yanzu kenan? Kina neman mataki na gaba? To madalla. Aisha ta gaba. Sunan ki zai dauka daga nan. Sunana Aisha Adam Hussaini, an haife na unguwar PRP na Saraba Local Government da ke kanan Daban, Najeriya. Shekara ta 27. Na yi karatu na tun daga firamare har zuwa NCE a nan Kano, sannan yanzu haka ina digiri dina a FCE Kano. Ina da aure da yara 2.
shekarar kenan 27. to bismillah Aisha ta gaba. Sunana Aisha Abdullahi Yabo. An haife ni. Aisha Abdullahi. Sunana Aisha Abdullahi Yabo. Yabo. Ok, Yabo Sokoto kenan. An haife ni a garin Gusau, jihar Zamfara. Shekaru na 30. Na yi karatun Islamiyya a Zawiyar Shehu Balarabe Gusau. Ok. Ya ka karatun da kake ne? Ya ka ta karatun Islamiyya. Ok, baki karatun boko ba. To tun da haka ne zan miki tambaya. Ke da kika yi karatun makarantar Islamiyya baki boko ba, ya aka kika koyi rubutu da harufan boko kuma? Gaskiya ba na ce wai ga wanda ya koya mini ba. No. Kai da abin da na sani, na yi karatun Islamiyya nan Zawiyar Shehu Balarabe Gusau. Wanda dama idan dai abu ne na Hausa, karatu na Hausa, in kana da karatun ka na Islamiyya kuma daidai gwargwado ka sani ka fahimta, to ba zai maka wahala ba. Wannan karatun da na yi na Islamiyya a wannan Zawiyar Shehu Balarabe Gusau shi ne da ya bani dama na taka matsayin da nake da shi a kai yanzu. Ina yawan karatun littafin Hausa. A kwana a tashi har hakan ya sanya na fara fahimtar yaya zan yi rubutu, kuma ta yaya zan rubuta abin da zai isar da sako ga al'umma. Kamar waɗanne littattafai ne kika riga karantawa wanda suka saka maki shauƙin ke ma ki zama rubuciya? Farkon littafin da ya tsara na fara karatu shine su littafin marigayi Hadiza Salisu Shari. Daga nan ina karatun littafin su anti Fauziyadi Suleiman, anti Bebe Yar Awaki da anti Maimuna Beli. Anti Maimuna. Maimuna Beli? Ita. Okay. Littattafan su ne gaskiya nake karatu da Bilkisu H. Muhammad. Duk littattafan su ne nake yawan karatu. Har dai na ji ina sha'awar nima ta rana a ce na zama marubuciya da zan faɗakar da al'umma. A lokacin ina ganin kamar ba zan iya ba, musamman idan na tuna cewa ai ban yi boko ba. Da yake abin na Allah ne, sai ga shi yau na tsinci kaina a matsayin marubuciya, kuma daidai gwargwado ina rubutun abin da jama'a suke alfahari da shi, wanda ga shi ya kai ni matsayin da ban taɓa tunani ko a mafarki zan kai ba. To Aisha ta Kano zan ce Aisha Adam Husaini, ke ya aka kika zama marubuciya? Me ya baki sha'awar ki zama marubuciya? Ni ma dai na kasance ina yan karance-karance tun daga irin su Magana Jari da irin Ruwan Bagaja, to gaskiya daga kan wayannan su Baba da Inna, daga nan na fara sha'awar ni ma me zai hana dan fara gwada nawa rubutun. Sosai akwai lokacin na karanta wani littafi Fitsarin Fako da kuma Sanadin Boko lokacin ina secondary school. To littafin Sanadin Boko ya dan taba ni sosai saboda Halima wannan Abdullahi Kemashi ita ta rubuta Sanadin Boko. To labarin ya taba zuciyata sosai, a lokacin sai nake ganin nima bari in kokari in dan gwada wani abu da zai faɗakar. To sai na fara rubutu a lokacin, na kan dan rubuta a 40 lips in samu littafin dan ta rubutawa a lokacin. Ta haka dai na fara gaskiya. To Aisha Sani Abdullahi, Aisha Jos kenan. Ya aka kika zama marubuciya, ko me ya baki sha'awar ki rubutu wanda har yau gashi Allah ya kai ki wani mataki na zama ɗaya daga cikin gwarazan marubuta na Arewa? To gaskiya asali na ina son yin rubutu ba tare da ma na iya rubutun ba, saboda yayata ce take karanta littafi a gida haka sai tana ba mu labari. To tun daga lokacin sai kawai na ji ni so nake ni in dinga rubuta da kai, ba wai a dinga bani labarin wasu ba. Sai kasance na shiga secondary daga JS1, sai da ni da wata kawata muna kin kashe kudin break mu siyo littafi akan za mu yi rubutu.
ina ga mun siya littafan nan ba adadi amma ba ma iya rubuta sentence ɗaya ma da hausan saboda ba mu san ya za mu fara ba mu iya hausan ba kuma ba mu san yadda ma ake alakanta yin rubutu ba. Sai da muka je ss1 wani malamin mu ya samu a hausa da ke a primary ba a mana hausa amma aka je secondary ana yi, to a nan ne na dan fara iya hausa sai ya samu ya ce dole sai mun rubuta labari shine test din mu, dan da farko ma mun kiya ajin gaba ɗaya mun dauki abin shirme ta da ai mu a ce mu kirkira labari ta ina za mu fara. To da ya dage ya ce wannan shine CM mu, duk wanda bai yi ba kuma ya rasa. To a lokacin kowa yana ji ba ka so ka ga kai ne a baya, muka dage muka rubuta littafi wanda shine ina ga littafi na farko so sarki ne. To daga nan kuma sai na zo naga an fara rubutu online din nan, ina bi ina dan karanta wasu littafan, sai na fara a group din Facebook ina gabatar da wani shiri wasan kwaikwayo. To akwai wata kawata ita kuma da take rubutu sai ta ce min ai rubutu ma haka ne kamar yadda nake rubuta wasan kwaikwayon nan. Sai na ce mata a'a bari in iya ba, duk da cewa dai na taba rubuta wancan amma ban dauke shi a matsayin wani abu ba. Ta ce min in gwada, to tun da dai na fara gwada shi ne har yanzu. To tambaya ta gaba da zama kin faɗi littafin ki na farko, ya kika yi da wannan littafin? An buga shi ne a matsayin littafi ko kuma a online aka kika wallafa shi? Gaskiya littafin shi ko online bai je ba, ba na ma sa shi irin jerin littafai na online saboda shi ba rubuta shi ba. Da a school din an karfa malamin mu ya ce za a buga, to ban san me ya faru ba amma dai ba a buga shi ba kuma littafin yana gun shi. Baki da kofi? Ban da shi gaskiya. Kuma littafi ne kamar na haɗin gwiwa? A'a, kowa shi yayi nashi. Lokacin 20 lips irin kowa ya siya ya rubuta labari complete akai. To banda wannan madauka kawai ya tafi, wanne ne kuma kika rubuta na gaba wanda ya zama littafin kyau da kika wallafa shi ko da online din ne? Mai suna littafai na kusan 17. Na farkon nake magana. Na farko babu ruwansu. Babu ruwansu shi an buga shi a online din? Eh, akwai shi a online. To kuma waɗannan littafan wajen 17 su ma duk an buga su? Duka suna nan online, guda ɗaya ma an yi publishing ɗinsa. A ina a matsayin littafi? Sai na auri marubuci, akwai shi yanzu a kasuwa a Kano. To Aisha Adam Hussaini, wannan tambayar da ne mata ta littafin ta na farko, ke wanne ne littafin ki na farko da kika rubuta kuma aka buga shi? Sannan kina da wani littafi wanda yake ba online aka buga shi ba, wanda aka buga akan takarda? To gaskiya ban buga littafi ba har kawo yanzu, sai dai na sake su ne a online kawai, babu bugaggen littafi. Kuma littafin da na fara rubutawa online shine yawon sallar hajiya iya. Labari ne akan irin wata dattijuwa haka mai dan rikici, to kuma ina nuna kamar yadda ya'ya ya kamata su yi haƙuri da iyayensu idan sun girma, sun kai wani shekaru na girma, sakamakon in iyaye suka yi irin wannan girman dole sai an yi haƙuri da su. To akan haka ne rubutun, amma gaskiya ban buga kowane labari ba, ban taɓa bugawa ba. Littattafanki da kika rubuta yanzu sun kai guda nawa? To za su kai 12 haka. Waɗanne ne aka wallafa sa online, sun kai guda nawa? Za su yi 12 su ɗin ne. Wanda aka buga online ɗin? Kyau. To Aisha Abdullahi Yabo, ki faɗa mana littafin da kika fara rubutawa kema da kuma yawan littafin da kika rubuta zuwa yanzu. Na fara rubuta littafi na mai suna Amal. Amal? Sannan na rubuta littafai 10. Dukkan su suna nan online ko kuma waɗansu baki dora su? Dukkan su na dora su online, sai dai na rasa wasu amma ina da wasu daga cikinsu. To tambaya ta gaba da nake so ne muku duka. Aisha Abdullahi Yabo, daga bayanin nan da muka yi dukkan ku kamar marubutan online ne, in banda Aisha Abdullahi Abdullahi da ta buga littafi kwaya ɗaya yana kasuwa. Kuna da burin ku rubuta littafai na takarda ko dai
kun gamsu kawai ku zama marubuta online kawai ya ishe ku a ganin ki? ina da burin na buga na wani littafin, amma ba don wai ban gamsu cewa ni marubuciyar online ba ne. Har koyaushe ina alfahari da kasancewa ta marubuciyar online, saboda wani ci gaba ne ai shi ma na wannan rayuwar da zamanin da muke ciki. Sai dai kuma ni ma zan yi fatan a ce na kafa tarihin da na buga na wani littafin a takarda. Kan zuwa yaushe? Wani lokaci idan na samu damar yin haka. To Aisha Adam Hussein, na yi tambaya akan rubutun littafai online. Kina da burin ke ma ki buga littafi wata rana a ce ga littafin ki ya fito da aka buga, ko kuwa kawai kin gamsu ki tsaya online kawai shi kenan? Sosai ina da buri gaskiya, don littafin da na kammala ma nan ba da jimawa ba na kammala shi Shi'uman Masarauta. Don yanzu ina, saboda yanayin rubutun online muna yin shi ne page by page, to kaga in bugawa ne dole sai ka haɗe shi a document guri ɗaya. To na zauna ne ina ciccire wa'annan duk abubuwan, ina haɗe su ne don ina da burin buga shi insha Allah. Na yi magana ma da wannan inda za a buga mu. Da kamfanin da su buga muke? A'a, akwai wanda muke bawa, yan online ke bawa aikin. To in kana da sha'awa za ka yi mai magana sai ka bashi aikin da duk abin da ya kamata. To insha Allah ina da burin da ya buga Shi'uman Masarauta gaskiya. To Aisha Sani Abdullahi, rubutun online ke yanzu har kin buga littafi guda ɗaya, kina da burin ci gaba da buga littafai? Sannan wanda aka buga ɗin kin ci wata riba daga buga shi da aka yi, misali kin samu kuɗi? To gaskiya ina da burin ma buga dukkanin littafai na, kowanne ko da a ce ina da shi online, to ran so a ce na gan shi a bige, duk da cewa dai online din ne mafari, amma kasancewar shi a bige wani tarihi ne da zan iya adanawa a kowane lokaci nake bukatar shi, zan yi amfani da shi. Sannan kuma littafi na da yake kasuwa gaskiya an samu, alhamdulillah, tunda ko ba komai ma akwai inda in suka je za su tambaye ni su ce wani littafi ne nawa nake da shi yake kasuwa. Akwai irin manyan marubutan da ba su cika son karatu a waya ba, in kuka kaɗan yi magana sukan ce kana da wani littafi bugagge, to in na faɗa za su nema su karanta. To zan tambaye ki, wacce riba ake samu a rubutun online? Ana samun wani kuɗi ne? Ana samu gaskiya, saboda yanzu an fitar da hanyar da za ka sa kuɗi a littafinka in kana so ka yi shi na saidawa. Kuma akwai application da aka yi ma na marubuta yanzu za su iya sawa na littafan Hausa, shi wannan na Hausa ne ma, littafan Hausa gaba ɗaya za ka iya sa ka saida littafinka. In kuma direct a WhatsApp kake so ka saida, za ka iya fara fitar da free pages na littafinka ka saka kuɗi. In free pages ɗin ya ƙare, duk mai so zai biyo ka ya biya ka kuɗi, ka sa shi a group. In kuma ka kammala zai karfi document ɗin ya karanta. To Aisha Abdullahi Yabo, ina son tambaye ki, marubutan online akwai wanda ke suka ku da, ko suka marubutan online cewar akwai dai suka kala-kala. Akwai masu cewa ba ku bin ka'idar rubutu, mutum zai rubutu da ya ga dama, Hausar ba na hau ba kaza ba kaza. Sannan akwai masu rubutun batsa kawai, suna aikawa koda da sunan ƙarya da sauransu. A wasu na cewa ya kamata a hana ma rubutun online. Me za ki ce akan wannan? Ni da zan iya cewa saboda baragubin cikinmu bai kamata a soke gaba ɗaya marubutan online a ce a ɗauke mu ba marubuta ba, ko kuma a dinga suka mu, saboda dama ai kowane irin al'amari ne na rubutu ne, kowane al'amari dai na rayuwa akwai abu mai kyau akwai mara kyau cikin shi. To don haka mafi akasari tabbas akwai marubutan batsa, amma ba su kai yawan marubutan da suke kokarin ganin sun rubutu wani alƙalamin su ya saito akan hanya ta kirki ba. Sannan kuma batun marubuta online ba su biya na hausi in gaba wannan lokacin ba, don yanzu gaskiya abubuwan an samu ci gaba sosai.
da yawa za ka ga marubutan online suna kokari wajen ganin cewa sun tsaya sun karantu, saboda akwai marubuta da yawa da yanzu suka buɗe ajujuwa na online da suke koyar da mu darussa akan ka'idojin rubutu, wanda ina da tabbaci a yanzu idan za a haɗa marubutan da suke buga littafansu na baya da mu marubutan da muke na online yanzu, mafi yawa idan za a haɗa a ce kowa ya kawo rubutun shi na ka'idojin rubutu, su ma su kawo, to insha Allah marubutan online za su canyi, saboda yanzu daidai gwargwado an samu ci gaban da marubutan online ma suna iyakar kokarin su wajen ganin sun bi ka'idojin rubutu da na hawan Hausa. To Aisha Adam Hussaini, ku marubutan online kuna da wata kungiya ne da kuke tafiyar da ita, misali da shugabanni da komai kun san junanku? To ba mu da wata kungiya dai guda ɗaya da za mu ci baki ɗayan mu marubuta online muna ƙarƙashin ta, sai dai a marubuta online ɗin ma akwai ƙungiyoyi da akan buɗe, don ko malama Aisha ma shugabar wata kungiya ce ita ma ta nan online din, akwai kungiyoyi da akan bude da members a ciki. Aisha Sani Abdullahi. Yawwa Aisha Sani Abdullahi. Akwai kungiyoyi da dama da za a bude, akwai shugabanni a ciki sai kuma members. Akwai dokoki da ake kafawa, ba ma son rubutun batsa, ba ma son cin zarafi, ba ma son wani abubuwa. Akwai dai dokoki da dama da akan rubuta, in ka amince da wannan dokoki to za ka yi zaman wannan kungiya, idan baka amince ba to ba za ka zauna ba. Don kamar yadda kai maganar rubutun batsa ma, yawanci idan aka duba masu rubutun batsan nan cin gashin kansu suke gaskiya, ba sa rubutu ne a ƙarƙashin kungiya, kuma bai an san su kuma bai kamata ɗoyinsu ma ya nashe mu ba, tunda misali mu muna zaune a ƙarƙashin ƙungiya, bai kamata su da suke cin gashin kansu a ci gaba ɗaya za a mana kuɗin gora ba dama. To akwai ƙungiyoyi dai daban-daban haka na marubuta, rukuni za ka samu kowanne da members da kuma shugabanninsu, kuma in laifi ma kai a cikin ƙungiya akan hukunta ka haka da horo, ko a kore ka ko a baka wani hutu ko kuma dai a cika wata tara gaskiya. Aisha Sani Abdullahi, an ce kina shugabantar wata kungiyar marubuta, ya suna wannan kungiyar, kuma waɗanne irin members ne suke cikin kungiyar, kuma a duka a Plateau suke ko kuma akwai su a garuruwa daban-daban? Sunan kungiyar Noble Writers Association. Da turanci kuma ba da Hausa? To dalilin da yasa aka saka da turanci, yanzu in dan fassara novel din ya kunshi kalmomi da yawa da Hausa, kuma ba na son in gajarta in dauki kalma daya, in na dauka kamar na dauki karamci kalma daya, shi kuma in na sa novel din ya kunshi abubuwa da yawa da nake so kungiyar ta kasance da shi. To su wane ne ya'yan kungiyar kuma ina suke? To gaskiya ba yan Jos bane, ina tunanin ma ni kadai ce yar Jos din a ciki. To ya kuke kuna ganin juna, ko kuma kungiyar online take ita ma iyaka take nan? Ba ma ganin juna, iyaka online ne, amma muna da shirin yi mata rijista. Har 'yan Nijar akwai, ba ma iyaka 'yan Najeriya ba ne kadai. To Aisha Allah ya bo, ina so in tambaye ki akan marubutan online. Me yasa mata suka yawa a ciki, me yasa ba maza a online, koko akwai ni ne ban sani ba? So gaskiya ba zan ce ba maza ba, akwai mazan, sai dai matan sun fi yawa, kuma ba mamaki hakan saboda damar da wasu matan ba su samu bane, kila da yawa akwai matan da zaka ga suna da baiwar su yi rubutu, amma a lokacin da ake buga littafin ba su samu wannan damar ba. Sai wannan lokacin da zamani ya zo mana da rubutu na online, harkar media nan ta shigo, sai ya zama mata da yawa sun samu damar da za su baje kolin wannan baiwar da Allah ya musu. So wannan dalilin ne nake tunanin ya sa mata marubuta online suka fi maza yawa, duk da su ma mazan akwai su. Aisha Adam Hussaini, marubutan online yawanci kuna rubutu ne akan soyayya da zaman aure, sai ana cewa
shin ba ku san matsalolin da ke damun ƙasar nan ba ne? Misali na tattalin arziki ma kawai, sai kullum maganar aure da soyayya, aure da soyayya, ko kuma ke a matsayin kan kina rubutu akan wasu matsaloli waɗanda ba su shamu zamantakewar namiji da mace ba? to akwai masu rubutu akan abin da ya shafi wannan bangarorin, sai dai kuma kamar yadda ka faɗa mafi yawa gaskiya an fi karkata a wannan bangaren ne. Ni karan kaina gaskiya ban yi wasu rubuce-rubuce abin da ya shafi matsalolin ƙasa ba, sai dai inda ni na fi karkata ma na fi karkata ne bangaren abin da ya shafi rubutu bangaren aljanu haka da sakakin da mata kan yi. Ni ban cika ma rubutun gaskiya soyayya ba gaskiya, dan ni labarin ma soyayya bai cika burge ni ba. Na fi yin rubutu ne akan abin da ya shafi aljanu haka da sakakin da mata kan yi har aljanu su samu dama a cikin jikinsu, ko kuma dai wani abu haka ta fannin aljani da zai razana, ko wasu kariya da addu'a da ya kamata ka rike. Gaskiya ni na fi rubutu a wannan fannin. Aisha Jos, a kan me kika fi rubutu ke kuma? Gaskiya na fi yin rubutu, ina duba abubuwan da ba a cika bayyanar da su bane. Kamar me? Kamar abubuwan da yake faruwa da rayuwar mata har ma da maza, abubuwan da irin an fi so a danne su, an san cewa suna faruwa kuma ana cutar da waɗanda yake faruwa a kansu, amma an fi son dannar da su a fito da wasu abubuwan da babu ma buƙatar bayyanar da su ga duniya. Kamar me kenan? Kamar yanzu namiji da ake ɗauka cewa kullum mace ce namiji ne yake tauyewa mace hakkinta, ba a taɓa tunanin cewa akwai matar da ita ma take iya danna haƙƙin mijinta. Sannan ba a son bayyanar da cewa su ma ɗin mata suna shiga ƙalubale yayin da maza suka nuna suka samu rashin kulawa a gurin mazajensu, suna iya fuskantar ƙalubalen rayuwa da kuma halin da ƙasa yake ciki da mata suke fuskantar shi ma ƙalubalen dan ce koya ne, abubuwan da aka sa na cin hanci da irin wani abu dai, irin in mace ta je tana neman abu yanda ake nuna mata cewa sai ta bada wani abu kafin a bata, ba za ta taɓa samun abu ta daɗi ba, musamman kasancewar ta mace sai ya sa wannan abin ya zame mata abu mai wahala, wani lokacin har sai ya kai ga ta iya saba wa ubangijinta kafin ta samu biyan bukata. Ya aka kika san da maganar gasar hikayata, kuma kin taɓa shiga gasar a baya ko wannan ne karo na farko da kika shiga? Gaskiya na santa a Facebook saboda marubuta ana sakewa irin ana shirin a cikin groups ɗinmu, sannan kuma wannan ne shiga na uku. Da wani shekara kika shiga? Na shiga 2021, 2022 sai wannan 2023. Sai ga cikin an zaɓe ki kina daga cikin wanda suka zo ƙarshe. To me zaki ce akan wannan mataki da Allah ya kawo ki na zama cikin mutum uku na ƙarshe? Gaskiya na yi farin ciki kuma na gode ma Allah, domin nasarar ba tawa bace daga shi ne. Kina da wani buri akan gasar? To ni dai babban buri na akan ma rubutu gaba daya, rubutu na akan gasar na ce. Akan gasar. Ba ki so ki zama ta daya? ko me yake son ki me yayi burin ki akan gasar? Gaskiya kin zo daidai gaba karshe. Gaskiya tun da na zo wannan matakin ni a tunanina na gama yin nasara, ko na ɗaya ko na biyu na gode ma Allah. Kawai zuwa wannan gasar ita in dai a ce ka zo cikin wa'innan mutane uku ka riga ka gama samun nasara, kawai sai dai ka gode ma Allah, ka ƙara gode mai. Aisha Adam Hussein, ya aka kika san da gasar hikayata? To in aka duba nan bangaren ma kaga ci gaban online kenan, tunda a online aka saki wannan gasar, a online ne za ka yi rubutun kuma ka tura su ma kuma har su duba su da maka da amsar cewar ka yi nasara, tunda ba wai ta ake kuje wani guri an kafe ku duba sunayen ku ba. A online din suka saki, muka duba muka bibiya, aka turo group na marubuta haka da Facebook da kuma nan WhatsApp. To anan muka ga ka'idojin muka karanta, sannan kuma muka lalubi jigogin da ya kamata mai rubutu a kai don ya kawo ci gaba ko wani gyara a cikin al'ummarmu. Sau nawa kika shiga gasar kafin Allah kawo a bana
aka zaɓe ki kika kawo wannan matakin? Na shiga sau uku gaskiya, ni ma na fara daga 2021 aka zo 22 sai kuma 23 din nan Allah ya kawo nasara. Me ya fatan ki yanzu game da wannan gasa da kika shiga? To alhamdulillah, fata kam ai dama fata ka kasance cikin ukun da suka yi za su yi nasara, to kuma gashi ka zo matakin, sai dai ka ce kana godiya ga ubangiji da ya maka wannan baiwar, tun da ba wayanka ko dabara ka bane ya baka. A ce labarai out of mutane 500 an zaɓe ku ko uku, to ka san wannan bayin ka bane ba kuma wayan ka bane, Allah ne ya baka, sai kuma kokarin da kai ma kai rubutun da ya kamata. Baki da wani fata na zama ko ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku? Ai duk wanda ka samu nasara ce gaskiya, tun da ɗaruruwan ka suna nema ba su samu ba, kai kuma ka samu, ko a wani mataki ka zo, ko na ɗayan ko na biyun, to alhamdulillah. Ke ma ba damuwa da inda aka jefa ki a gobe insha Allah. To Aisha Abdullahi Yabo, ya aka kika san da gasar hikaya ta ke ma? Gaskiya dama mafi akasarin gasa ko wace iri ce akan ciro ta cikin gurup din da marubuta suke ciki, su wannan ma din na santa ne ta hanyar gurup din marubuta da muke cikin marubuta gurup, sai da aka bude ta lokacin da na fara shiga 2019 kenan. 2019 daga nan kin ci gaba da shiga gasar? Duk shekara kina shiga kenan? Duk shekara na kan shiga, kuma ban taɓa kaiwa mataki ko da na farko ba. To idan shekara ta zo sai na ji kai ba zan shiga ba, saboda na shiga wancan ban ci ba, sai a daga marubuta wana suna ƙara ƙarfafa mini na yi haƙuri. Kina canza labari a duk shekara in za ki shiga? Duk shekara na kan sauya labari. To ya kika ji a bana da kawai kika ga sunanki a cikin wanda aka zaɓe su suka kai wannan mataki? To gaskiya dai farin ciki na aibu zai mace ba, sannan kuma na san wannan abun ba wai iyawa ta bane, kawai nufi ne na ubangiji. Allah shine ya bani nasara, irin wacce ban taba zato ko tsammani ba, a lokacin da kuma ban yi zato ko tsammani ba. So lokacin kawai sai na gode ma Allah, na san cewa babu wanda ya min shine ya mini. Ya sunan labarin da kika shiga da shi a wannan shekarar kika kawo wannan matakin? Bakin kishi. Bakin kishi akan menene? Labari ne akan kishi, yadda mata suke ɗaukar zafin kishi, sannan kamar yanzu abubuwan da suke yawan faruwa, za ku ga mace, za ka ga in ka hau midiya ko labarai ko kuma ana labarai suka ji an ce wacce ta kashe mijinta, wacce ta caka wa mijinta wuka. In ka bibiye labarin za ka ga cewa babu fa auren dole aka yi ba, aure ne da aka gina shi kan soyayya. So gan ka bibiye karshen labarin za ka ga ba komai bane ya janyo haka, zafin kishi ne ya janyo mace ta kashe mijinta. To akan wannan ne na gina labari na. Me ya fatan ki to yanzu akan wannan gasa? To ai fata ya riga ya kare, saboda ba ki so a ce ke kika zama? To ai Allah ya riga ya gama nashi hukunci, sannan kuma tun da na fito cikin ukun, cikin ɗaruruwan Allah ya fito da ni cikin ukun. So alhamdulillah na riga na gama nasara, sai dai godiya ubangiji. Aisha Adam Hussein, ya sunan labarin da kika shiga wannan gasar da shi kika kawo wannan matakin, kuma a takaice akan me kika yi labarin nan? To sunan labari na Rina Akaba. Rina Akaba? Labari ne da yake bayyana illolin shaye-shaye da cushe-cushen magungunan mata, musamman a wannan lokacin da mata ke cin karansu babu babbaka. In ka bude WhatsApp, Facebook, ina ne duk dai social media da in ka bude za ka ga talla ne dai na magungunan mata. Gidan biki ko suna ka ga mata, ta kai wani zubin har gidan mutuwa mata kan tafi da 'yan kayansu su dinga tallar wa'annan abubuwa, kuma mata idan suna rufewa su ta siyan wannan abubuwan, babu wannan ɗinsu da cewar abin nan zai iya cutar da lafiyata. To akan haka na gina labarin Rina Akaba, kamar yadda ya faru da jarumar, ita ma ta kasance mai wannan ɗabi'ar, ba ruwanta, kawai ita burinta ta amfani da wannan, zai zame mata maslaha ko ba zai zame mata ba ruwanta, idan ta ya rufe, kawai burinta ta amfani da wannan abin, daga ƙarshe har ya cutar da ita da mijin, cutar da ita kanta ma kuma ya fi cutar da ita ma daga ƙarshe. Aisha Sani Abdullahi, ya sunan labarin ki da kika shiga wannan gasar da shi ta bana, kuma menene jigon wannan labarin?
labari na sunan shi tuwon ƙasa, kuma jigon na yi shi ne akan gubar da wasu matan ke fuskanta sanadiyar rashin samun kulawar miji. Rashin samun kulawar miji bare dauki nauyinsu ba, bare damu da rayuwarsu ya inganta rayuwarsu da na 'ya'yayensu ba. Ita jarumar mijinta ya zuba maƙudan kudaden shi ne a manhajar yanar gizo irin mazan nan marasa daukan shawara, a tunanin shi zai samu ninkin su. A ƙarshe masu manhajar suka gudu daga nan, ita kuma yayi watsi da rayuwarta da na 'ya'yanta, bai damu da sun ci sun sha ba ko me. Ita kuma to yaranta sun fara taso wanda ya kamata a ce sun yi karatu, hakan ya sa ta fara faɗi tashin nema musu mafita, inda take shiga halin gaba kura bayan siyaki. Duk da kasancewa ta mata aure ta ba da kanta, ita tunaninta cewa wahalar ta ya zo ƙarshe, daga baya kuma ta zo ta yi biyu babu. Bata san cewa tuwon da ta tuka na ƙasa bane, kuma tuwon ƙasa baya maganin yunwa, tunda ta zo ta rasa aikin kuma ta saba ma ubangijinta. Tambayar ƙarshe da zan miki ita ce, yanzu menene burinki a rayuwa? Zama mai ba da shawarwari musamman ga mata akan me? a fannin rayuwarsu, musamman rayuwa aure, tunda yanzu a mata abin da ya fi damunsa a rayuwa yake iya jefa su ga halaka shine rayuwar aure, abin da za su fuskanta a gidansu mazajensu. Kuma kin baɗi kina son ki shiga makaranta? Ina so in karanci bangaren ba da shawarwarin guidance and counseling. To Allah ya taimaka. Finally, Aisha Adam Hussein, menene burinki a rayuwa a matsayinki na marubuciya? To buri na a rayuwa shine in zama marubuciyar da zan yi rubutun da yake faɗakar da al'umma, kuma ya ci gaba da faɗakar da su, in yi rubutun da zai amfani al'umma, ya kawo wani gyara ko sauyi a rayuwar mu gaba daya. Shine burinki? Kina da burin ki ƙara karatu ko kuwa kin gamsu da matsayin karatun da kike? To yanzu ma dai karatun nake, ina da burin kuma in kammala shi cikin kwanciyar hankali, lafiya kalau. To Aisha Abdullahi Yabo, ke ma tambayar ƙarshe, menene burin ki yanzu a rayuwa? Game da rubutu? Game da rubutu da kuma dai rayuwa gaba ɗaya, me ke son ya kasance kina son ki cin mashi a matsayin wani kudiri da ci gaba rayuwarki? Zan iya cewa na dai game da rubutu shine ina fatan rubutu na ya kai inda ban ma yi tunanin zai kai ba, kuma sako na ya dinga isa ga al'umma, ya kuma zama mai amfani ga al'umma. Karatu ba? Wanda kika ya isa? Idan zan samu dama ina so, an shi ilimi yana da daɗi. To da za a bayanin kin faɗa min cewa kin yi makarantar addini ne, kina da burin ki yi ɓangaren boko ko kuma ɓangaren addini kike son ki ƙara a kai? Dukkanin su ina da buri. Kamar ba? Ina da burin ilimi na ya ƙaru fannin addini, kuma idan zan samu dama fannin boko ina so, saboda ai shi ilimi koyaushe abin so ne, domin shi ne madubar rayuwa. To Allah ya taimaka. To ina gode muku gaba ɗayan ku akan wannan tattaunawa da muka yi, kuma ina muku fatan alheri, Allah ya ba da nasara. Kuma kamar yadda kowace ta ce ba wadda ta nuna cewa ita tana son ta zama ta ɗaya, to kowacen ku ina muku fatan alheri.